Abokai barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokacin, barkanku da sake ziyartar wannan channel namu mai albarka mai suna Tech. Har kullum ni ne naku Abdul, CEO na wannan channel mai albarka mai suna Tech. Na gode da kasancewa tare da ni. Aboki, wannan bidiyo dai zai yi magana ne akan Binance. Kamar yadda na yi alkawari zan kawo mana bidiyo complete akan Binance. Shin menene Binance, ya ake amfani da ita, ya take, how trusted, sannan ya za ka samu kuɗi da wannan application na Binance. Domin Binance ana samun kuɗi da ita sosai da sosai. Kamar yadda na fara faɗa a bidiyoyi na baya, idan har ka tabbatar ba kalla ba to yana da kyau ka je ka kalla. Yana nan a ƙasan wannan channel, idan ka duba za ka kalla bidiyo ne wanda ya magana inda zan koyar da arbitrage, full course na arbitrage wato sayan dala a sauki da sayar da shi a tsada kenan. Kamar yadda na nuna wasu application da za mu yi amfani da su, so yana da kyau ba kalla ba ka je ka kalla domin kai downloading nasu ka ajiye su, ka ci gaba da bibiyan wannan channel din domin samun full course na arbitrage karkai misin, saboda ana samun kuɗi sosai da sosai akan dollar arbitrage. So za mu fara aikin, zan nuna mana Binance gadan-gadan. Idan wannan ya kasance zuwanka na farko wannan channel, to ka tabbatar ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar notification button wato ƙararrawar sanarwa. Hakan zai baka dama idan mun ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan subscribe da za ka yi, hakan yana nuna mana cewa kana tare da mu, saboda mu amfana da zuwanka wannan channel. Subscribe bai zai ɗauka maka naira 10 ko wani kuɗi ba, ko kuma ya ɗauka maka data. A'a, kawai za ka nuna cewa kana tare da wannan channel ne. So kawai ba tare da na yi wani surutu ba, saboda ba na so bidiyon ta yi tsayi, a cikin minti 10 menene Binance. So a minti na farko zuwa minti na 3 zan yi bayani ne a takaice. Sauran mintunan kuma zan shiga cikin Binance in nuna mana yadda suke. So abu na farko dai, tambaya na farko, an ce menene Binance. Binance wata exchange ce na duniya gabaki ɗaya, wanda duniya gabaki ɗaya sun yarda da ita, sun amince da ita, kuma ana amfani da ita. Modern ƙasashe da yawa suna amfani da ita. Idan ka duba review na ta a Play Store, za ka tabbatar da cewa application na Binance trusted application ne na mai zaman kanshi, wanda duniya duka sun yarda da ita. So me yasa na faɗi haka? Sannan menene ma amfanin ta ita Binance din? Abin da yasa Binance ta zama trusted shine ba a taɓa cutar wani ko kuma cutar da wani a cikin ta ba. Hasali duk abin da ka gani kai ka kawo shi. Idan ka kawo kayanka cikin Binance, babu wanda zai cuce ka. Idan za ka cire, babu wanda zai cuce ka. Amma ina so kuma da hankali gudun amfani da Binance, kamar yadda zan nuna mana, saboda idan har kai missing wasu steps, karshe za ka je kana yin asara ne, wanda kuma hakan zai zo ya sa baka ji daɗi ba, kana blaming wannan channel. So abin da nake so gane shine amfanin Binance, wato abu na biyu kenan. Amfanin Binance dai shine, Binance kamar yadda na faɗa exchange ce, wallet ce na duniya gabaki ɗaya. A ciki ana trading, sannan ana ajiyar coin, ana holding na coin. Kowa dai babu wanda bai san blockchain ba. Idan an yi maganan blockchain, ana magana ne akan cryptocurrency da sauransu, NFT da waye da sauransu, duk ba akan su muke magana ba. Akan abun da muke magana Binance din kanta. So amma in mun yi maganan Binance din kanta, dole sai mun saka ta, saboda abun da ake yi a ciki kenan. So ana ajiye coins na NFT irin su Bitcoin, Ethereum, Tron, Dogecoin da dai sauransu, Litecoin da sauransu, da duka wasu altcoin da waye duka ana ajiye su a Binance. Da sauran NFTs USDT wato dala Theta kenan, da dala da sauran currency. Sannan wani abun albishir da zan faɗa mana shine, babu kuɗin wata ƙasa wanda ba za ka iya canja shi a cikin Binance ba. Ba sai ka je banki ko kuma ka je wurin wani mai canja dala a kasuwa ba, wato aboki kenan. Ba sai ka je wurinsa ba. Kawai abin da za ka yi shine, za ka shiga cikin Binance naka, kamar yadda zan nuna mana yanzu. So kamar yadda na yi alkawari, a cikin minti 3 wannan Binance kenan. So bari yanzu zan shiga nuna mana yadda kuma take aiki. Wannan logo application na Binance kenan. So amma inda za ka samu Binance, kawai Play Store naka za ka je. Idan ka je Play Store ko kuma Apple Store, masu amfani da iOS
kamar ni yanda Android nake amfani da shi, so zaka shiga Play Store. So abokai, kamar yadda nace zaka shiga Play Store, ga muna a Play Store. Kana taba alama icon na, abinda zaka duba shine aka rubuta sunanta kamar haka, Binance. Kana rubutawa za ka kalle ta fito maka, za ka taba kanta, in ma ba ta fito ba za ka iya search. So kamar yadda kuke gani ga application na Binance a gaban mu ta fito, har suna mana tallan cewa akwai more than 600 cryptocurrency a cikinta, wanda za ka iya siya kuma za ka iya sayarwa lafiya lau, ba cuta ba cutarwa. Ga reviews na more than 1 million reviews, wato feedback kenan daga masu amfani da wannan application ne. Idan kuka duba daga nan ga features nan, wannan tallace ne wanda suke ma mutane, gashi nan da yawa. So amma yanzu abin da zamu shine, idan har kai baka yi downloading ba za ka yi downloading, idan kuma kana da shi to lafiya lau. Yanzu zamu shiga aikin gadan-gadan. Kamar yadda kuke gani abokai, yanzu wannan muna cikin application ne na Binance. So kana shigowa zai baka wata fiska kamar haka, ga deposit, ga referral, ga strategy trading, earn, buy crypto, transfer, P2P da dai sauransu and more. Dan ka duba a gefen nan ga P2P trading, ga buy with cat with NGN kenan, Nigerian Naira. Dan kai scrolling haka, wannan favorite, ga hot, ga gainers, ga losers. Gainers nan wato coin da suke gaining kenan, wanda suke me za a ce, suke haurawa, ba wanda suke losing ba, wanda suke kudin su price na su yake karuwa, ba wanda price na su yake raguwa ba, darajar su yake daguwa, ba wanda darajar su yake karyewa ba. So kamar inda kun duba anan, za ku ga wannan tokens ne wanda suke da alaman football club, wanda kamar irin team na kwallon kafa kenan, wato football. So shi ma za mu yi bayani akan shi a bidiyon mu na gaba, yadda za ka samu kuɗi da shi, domin shi ma ana samun kuɗi sosai da shi. Kamar yadda kuke gani wannan 39%. So idan ka sai wannan coin din ka rike, kaga almost kana da riban 39%. So kaga nan kuma losers ne, wato coin da suke faduwa kenan, ga sunan su ma gabaki ɗaya dai anan token ne, su ma ga sunan ana. So abun da zamu shine zamu shiga market na Binance, sannan mu duba market din ya yake. So in kun duba za ku ga favorite shine wanda ka fi so kenan, kai zaka zaɓa favorite naka da komai. Ga spot, ga futures, ga zones daban-daban dai. Binance ta kunshi abubuwa daban-daban. So amma abun da zamu yi focusing shine akan dollar, saboda dama purposely abun da yasa muke so mu san Binance, saboda dollar ne. Zamu je gefen P2P trading. In an yi magana akan P2P trading, ana maganan kasuwanci ne tsakanin wane da wane, ba wai tsakanin wane da system ba, a'a, tsakanin wane da wane. Kamar ni yanzu Malam Abdul, kai Malam Ibrahim, kana so zaka sayar, ni kuma ina so zan siya. To wannan kasuwan zai bamu dama dukanmu. Zaka iya ajiye art naka, kamar yadda kuke ganin wannan Bandana companies ya ajiye art nashi cewa yana so ya sayar da dala, kowace dala ɗaya a farashin 701. So kai kuma idan ka zo kai mai siya, zaka zo ka duba wani farashi ne maka, ga masu sayarwa nan daban-daban anan, kowa da farashinsa. So zaka zo ka duba wani farashi ne maka, ka zo ka siya. Ga gurin sayarwa nan kuma nan sell, idan har kana da shi ne kuma kana so ka sayar, ga masu siya. Evolutionary waye sunan shi ma, shi yana siya a farashin 700.85. So idan kun duba daga nan ma akwai wasu merchant wanda su ma suna siya a haka. So idan kuka duba a farashin price na dalar yau, za ku ga hatta kai 700, kamar yadda na faɗa a wancan bidiyo. Dama akwai dan analysis da na yi tabbacin cewa dalar za ta iya kai haka. So abu da za mu yi considering anan shine, dala wannan USDT din is not a stable coin, ba ta tsayuwa guda, kenan price nata ba guda ɗaya bane, yana iya canjawa a kowane lokaci. So in mun yi magana yana iya canjawa a kowane lokaci, zai iya canjawa ya sauka, zai iya canjawa ya haura. So duka idan kuka kasance da wannan channel din, za ku san wani lokaci ya kamata ku siya ku rike, idan rikewa za ku yi ku ci riba. Idan kuma ana maganan arbitrage ne, dama kamin ka je ka siyo dala, sai ka zo ka duba inda za ka sayar, nawa za ka sayar. So idan ka duba anan
kaga yau price na yau 700, dala ta yi kyau, price na dala ta yi kyau a naira 700 din nan. Duk inda ka sayar da dala, a ce limit na kananan kati ma yanzu 2020 limit ne, duk inda ka sayar da dala 18 kana da 19 dai amin, kana da 13,300. kaga abun da kuma za a caje ka bai fi 9,600 ba, wanda profit din yana da kyau, almost 4,300 da wani abu. So ka kasance da wannan channel din yanda zamu nuna muku. So kamar yadda kuke gani yanzu abun da zamu na gaba shine zamu yi buy, zamu nuna wa mutane yanda ake siya da kuma yadda ake sayarwa. So kamar yadda kuke gani network din yana dan delay yawa. So idan zaka yi buy, wato zaka siya kenan, ga alamar buy, idan ka taba shi zai tambaye ka adadin na nawa kake so ka siya. To anan zaka saka in 100 ne zaka saka 100, idan kuma 50,000 ne zaka saka 50,000, idan kuma 500 ne zaka saka 500. Adadin da yadda kake so ka siya haka zaka saka mai kuɗi. Shi kuma yadda abun yake aiki shine idan ka saka mai kuɗi, for example na ce ina so in siya a gurin Godfather coin, wannan merchant din kenan. So sai in taba na 100, dan na taba na 100 sai in shiga kamar haka. So bayan na saka adadin na kuɗin da nake so, zan taba wannan guri, wato buy with zero fee. Buy with zero fee zaka taba kanshi. Idan ka taba kanshi yana nuna cewa zaka siya ne ba tare da ka ba da fee na ko naira ba, kawai tsakaninka da kai da wanda zaka siya kai. To zaka ba da 15,000 kamar yadda na saka 15,000, za a baka USDT guda 21.37. So payment method, wato shi na guiding kenan, ga yanayin yadda zaka masa payment. So idan ka taba make payment method nashi zai fita kamar yadda kuke gani. Ga account number shi nan, ga sunan shi a sama, zaka je ka tura masa. Account number shi shine 08034797358. ina ga wannan pampe ne ma kawai. Zaka je ka tura masa kuɗi a cikin lafiya lau 15k. Idan ka tura kar ka tsorata, ba a cutarwa, saboda yanzu haka shi ma ba shi yake regulating ba, computer ne da ke regulating. So idan ka tura masa 15k zaka zo ka danna wannan guri transfer notify seller. Idan ka taba wannan gurin automatic za ka kalla kawai ya sake, system din ta sake ma wannan USDT shi ma kudin shi ya riga ya tafi, kudin shi lafiya lau. So wannan shine sayarwa kenan. A bidiyon mu na gaba zan nuna mana a zahiri live yanda zaka yi trade, zaka sayar da dala, kuma da yanda zaka siya, sai yanda zaka daura kati ma direct kamin ka zo ka siya. Kuma wani abun farin ciki da Binance shine baka bukatan katin banki kamin ka siya, kawai transfer na banki ma zai. So ku ci gaba da kasancewa da wannan channel mai suna Ebitech. Fatan wannan bidiyon ya amfana, ina kuma muku fatan ku ci riba sosai da sosai a kasuwancin ku na cryptocurrency. Nagode.